Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Saifullah A. Wazir, wanda aka fi sani da wazirin waka. Ina so na yi magana akan abin da ya faru da wata ƴar uwarmu baiwar Allah, wato Rahama Sadau, wanda abin ya yi muni matuƙa. An taɓa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta, ya zama dole kowane musulmi mai imani ranshi ya ɓaci, ya ji ba daɗi a cikin ranshi. Wannan abin ya sa mutane da yawa hankalinsu ya tashi, wasu sun fusata hatta kai ga cewa suna mummunan furici da mummunan maganganu akan ita wannan baiwar Allah. Kar mu manta cewa duk mutumin da aka ce ya karɓi musulunci, to ɗan uwanka ne musulmi. Because akwai hadisi ingantacce wanda yake cewa al-muslimu akhul muslim, manzon Allah ne faɗa, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sannan Ubangiji da kanshi yake cewa Allahu ghafurur rahim, shi da kanshi yake cewa shi mai tuba ne ga bayinsa, shi mai yafiya ne. To Rahama Sadau, na zo gare ki, tabbas kin yi abubuwa guda uku. Na farko kin yi laifi, na biyu kin yi kuskure, na uku kuma kin yi ganganci. Abubuwa guda ukun nan, guda biyu kowane ɗan adam yana iya yin su, laifi da kuskure, amma ganganci ba kowa ne yake yi ba. Kin yi ganganci, kin sa hoton da bai kamata tsari na addinin musulunci ba, kin sa hoton da bai cancanta a ce kin sa ba. A dalilin haka ga abin da kika yi causing. Wannan hoto kin yi sa'a mutane waɗanda suke sanki mabiyanki da abokananki da ƙawayenki sun yi miki magana akan wannan hoto, ki cire shi. Bai yi kyau ba, ki cire shi tsawon kwana uku, kuma kika ce ƙaddara ce ta faɗa akan hotonki. Shi ne gangancin da kika yi gaskiya. So ina mai baki shawara, kar ki ƙara irin wannan kuskuren, domin Ubangiji yana son ki da rahama. Abin da sai na ce Ubangiji yana son ki da rahama shi ne shi ya sa ƙaddaran ta faɗa a kanki, a kan hotonki. Saboda me? Ki sani cewa abin da bai kai haka ba ma za ki iya yi, kuma ki jawo abin da ya fi haka. Fiyayyen halitta ba abin wasa ba ne. Mutane kuma nake ba mu haƙuri yanzu, wanda ransu ya ɓaci suka dinga mummunan kalma a kanki, kada ku zo ku aikata laifin da kuma zai zo ita Ubangiji Allah ya fi mata, kai kuma ka zo ka aikata laifin da za ka zo ku Ubangiji bai ma ya fi maka ba. To sannan kuma malamai, kun fito kuna ta kare ita wannan baiwar Allah, abin da kuka yi daidai ne. Amma kira na ga ku shi ne, wannan ƴarku ce, zai fi dacewa a ce ku haɗa kai aƙalla a samu malamai bakwai ko sama da haka, ku zaunar da ita, ku yi mata faɗa tunda kun kare ta akan laifin da ta aikata. Domin Yahudawa ne suke ƙoƙarin su ga cewa sun haɗa husuma tsakanin musulmi, kuma gashi ana ta yi. To wallahi idan ba mu daina wannan cece-kuce ɗin akan wani abin da ya faru ba, wallahi Yahudawa sun yi nasara akan mu. Na yadda da maganar malaman da suka faɗa wannan, kuma na yadda aqidan Yahudawa kenan, burinsu kenan. Wannan baiwa Allah ba ita ta yi wannan furicin ba. Ki je ki tuba ga Ubangijinki. Ba wani ɗan adam da kike neman ya yafe miki, Ubangijinki za ki je ki tuba gare shi. Idan ya yafe miki, kada kowa ma ya yafe miki. Kina neman yafiya ne a wurin Ubangijinki. Amma abin da kika yi, ko ni ne, ko wane ne, in dai har mutum bai tsaya ya yi tunani sosai ba. Shi ya sa manzon Allah ya ce duk sanda ranku ya ɓaci a lokacin da kuna kuke tare da iyalinku, ranku ya ɓaci a ce matarka, aka ce kar kai saurin yanke hukunci a cikin fushi. Saboda in ka yanke hukunci a cikin fushi, ka zo kana da na sanin me yasa kai kaza. So abin da ya faru ne ba kowa zai iya dannewa ba, an taɓa fiyayyen halitta, ba kowa ne zai iya ba. So amma yana da kyau a tsaya a yi tunani, a saita tunani. Amma wannan baiwa Allah nasiha, a biyo mata ta hanyar da ya dace, domin a gyara mata kuskurenta, a roƙa mata gafara, ta kuma roƙi gafara wurin Ubangijinta. Ubangiji Allah ya yafe mata, Ubangiji Allah ya shirye mu, Ubangiji Allah ya shirye mu shirin addinin musulunci,
Ubangiji Allah ya saki gane me nake nufi, ki dauke matakin gyara a nan gaba. Ubangiji yana son ki da rahama, da har kaddara ta fada akan ki, da ke cewa kaddara ta fada akan ki, akan hoton ki. To Ubangiji yana son ki da rahama, dan Allah, dan annabi, ki gyara, ki gyara. Domin wallahi tallahi wannan ba karamin masifa bace, a ce a dalilin ki an taba annabi Muhammad bai yan halitta, ba karamin tashin hankali bane. Dole mutane wasu su suna kuka, wasu abin yana damun su. Amma mutane, ina ba mu al'umma musulmi gaba daya hakuri, abu hanyar da ya dace wannan bayarwa Allah a wurin ku, kanwa take a wurin ku, wasu kuma iyaye suke a wurin ta, wasu kuma kanne suke a wurin ta. So duka a matsayin ta na yar uwar mu musulma wanda ta karɓi kalmar shahada, so ya kamata a ce mu yi duk abin da zamu yi, muga mun gyara namu, mun runguma namu, mun gyara. Domin kada Yahudawa da Sitanin cewa sun yi tasiri ko sun yi nasara akan abin da suke so su kasance ma. Idan ana ta husuma tsakanin musulmi da musulmi, ko wani ya ce zai mata kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, inda za mu haɗe ta zan yi kaza, zan yi kaza, in kai mene ne nasaranka, ka aikata barna da barna. Ke kuma ina gaya miki, wallahi wallahi ki kiyaye, Ubangiji yana son ki da rahama, dan Allah da annabi ki gyara. Mai magana wazirin waka, nagode. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya daura mu a tafarkin addinin musulunci. Kananan kurakuran mu da muke, wanda muka sani da bamu, da wanda bamu sani ba, Ubangiji Allah ya yafe mana. Nagode. Mai magana wazirin waka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Saifullah A. Wazir, wanda aka fi sani da wazirin waka. Ina so na yi magana akan abin da ya faru da wata ƴar uwarmu baiwar Allah, wato Rahama Sadau, wanda abin ya yi muni matuƙa. An taɓa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye yan halitta, ya zama dole kowane musulmi mai imani ranshi ya ɓaci, ya ji ba daɗi a cikin ranshi. Wannan abin ya sa mutane da yawa hankalinsu ya tashi, wasu sun fusata hatta kai ga cewa suna mummunan furici da mummunan maganganu akan ita wannan baiwar Allah. Kar mu manta cewa duk mutumin da aka ce ya karɓi musulunci, to ɗan uwanka ne musulmi, because akwai hadisi ingantacce wanda yake cewa al-muslimu akhul muslim. Manzon Allah ne faɗa, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sannan Ubangiji da kanshi yake cewa Allahu ghafurur rahim, shi da kanshi yake cewa shi mai tuba ne ga bayinsa, shi mai yafiya ne. To Rahama Sadau, na zo gare ki, tabbas kin yi abubuwa guda uku. Na farko kin yi laifi, na biyu kin yi kuskure, na uku kuma kin yi ganganci. Abubuwa guda ukun nan, guda biyu kowane ɗan adam yana iya yin su, laifi da kuskure, amma ganganci ba kowa ne yake yi ba. Kin yi ganganci, kin sa hoton da bai kama da tsari na addinin musulunci ba, kin sa hoton da bai cancanta a ce kin sa ba. A dalilin haka ga abin da kika yi cousin, a dalilin haka ga abin da kika yi cousin. Wannan hoto kin yi sa'a mutane waɗanda suke son ki, mabiyanki da abokananki da ƙawayenki sun yi miki magana akan wannan hoto, ki cire shi, bai yi kyau ba, ki cire shi tsawon kwana uku, kuma kika ce kaddara ce ta faɗa akan hotonki, shi ne gangancin da kika yi gaskiya. So ina mai baki shawara, kar ki ƙara irin wannan kuskuren, domin Ubangiji yana son ki da rahama. Abin da sai na ce Ubangiji yana son ki da rahama shi ne shi yasa kaddaran ta faɗa akan ki, akan hotonki. Saboda me? Ki sani cewa abin da bai kai haka ba ma za ki iya yi, kuma ki jawo abin da ya fi haka. Fiyen halitta ba abin wasa ba ne. Mutane kuma nake ba mu haƙuri yanzu, waɗanda ransu ya ɓaci suka dinga mummunan kalma akan ki, kada ku zo ku aikata laifin da kuma zai zo ita Ubangiji Allah ya fi mata, kai kuma ka zo ka aikata laifin da za ka zo ku Ubangiji bai ma ya fi maka ba. To sannan kuma malamai, kun fito kuna ta kare ita wannan baiwar Allah, abinda kuka yi daidai ne. Amma kira na ga ku shi ne, wannan 'yar ku ce,
zai fi dacewa a ce ku haɗa kai aƙalla a samu malamai bakwai ko sama da haka. Ku zaunar da ita, ku yi mata faɗa tunda kun kare ta akan laifin da ta aikata, domin Yahudawa ne suke ƙoƙarin su ga cewa sun haɗa husuma tsakanin musulmi, kuma gashi ana ta yi. To wallahi idan ba mu daina wannan cece kuce din akan wannan abin da ya faru ba, wallahi Yahudawa sun yi nasara akan mu. Na yadda maganar malaman da suka faɗa wannan, kuma na yadda aqidan Yahudawa kenan, burin su kenan. Wannan baiwa Allah ba ita ta yi wannan furicin ba. Ki je ki tuba ga Ubangijinki, ba wani mu ɗan Adam da kike neman.